to mu wannan al'umma tamu sai ta zamanto kafofin yada labarai sun fara bijirar da 'yan bokonmu an kuma fara aron ɗabi'a wadda ba su dace da addini ba ibahiyya kuma zai iya zama halal matukar ko ya saba da addini kai agunka zai iya zama halal karuwa tana iya zuwa asibiti a ce lafiyar ta kalau a ce an yadda ta yi karuwanci mai gidan giya in ba za a ɗauki cuta a gidan giya shi ba za a iya yi mutane suka zo suna takaddumiya nuna ci gaba kai sai ka yi daidai imma da turawa imma da larabawa masu arziki waɗanda suka yi ci gaba wannan ya ruɗi tunanin 'yan bokonmu har suka zo da taharuriya 'yanci kana da 'yancin faɗar abin da kake so mace tana da 'yancin sutura da ta sa ana da 'yancin gwamutsuwa maza da mata matukar bai saba da ɗabi'arsu da za ta cutar da su ba to ba sa la'akari da addini ya hana to wannan sai shigar da wani abu da manyan 'yan boko da manyan shugabanni za su yi amfani su ziga waɗanda ba su da ilimi don biyan bukatarsu haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.